To fa turƙa shi a ta nan ɓarin ne dai mai martaba suka zauna da fadawansa sun yanke wani tsatstsauran hukunci sakamakon Abba shi da matarsa. Ya ce yana umartar Abba Galadima da ya gaggauta sakin matarsa Sumayya don a halin kisan kan nan da aka yi za a shiga kotu. A sanda suke zantuttukan ashe ita Kilishi ta laɓe a ƙofar fada tana jin abin da mai martaba yake faɗa shi da fadawansa. Ta yi matuƙar murna sosai sakamakon burinta ya kusan cika na fidda Sumayya daga gidan mijinta wato Abba Galadima. Ta zo tana murna ta samu ainihin sojojinta wato ainihin su Amira tana mai gaya musu ai mai martaba ma yanzu haka ya umarci Abba da ya saki matarsa Sumayya. To a sanda take zuwa take gaya musu a nan ita kuma Jamila ta laɓe a bakin ƙofa tana jin zantuttukan da suke faɗa. Ai kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta je ta samu Abba Galadima wato ainihin yayan su Raba Gardama kenan tana gaya mai abin da ta ji su Kilishi suna faɗa. Da mai martaba ya umarce ka ka je ka saki matarka Sumayya kafin a shiga kotu. A take a wajen dai Abba ya masa zantuttukan da suke gaya mata ya ce ƙarya ne ba zai yi ba sakamakon ai matarsa ce ita ma. Kuma aka bibiya ma ai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu don haka ba zai saki ta ba sai dai duk abin da mai martaba zai yi. Da faɗar haka sai Jamila hankalinta ya tashi ta zo ta gaya mai magana shi kuma Abba yana tada jijiyoyin wayoyinsa. To bai rufe baki ba sai ga Gimbiya Khadija nan ta zo ta ji yana faɗa abubuwan nan take cewa Abba kai baka da hankali ne yanzu kai da mai martaba za ka ja. Abba yake cewa ba haka bane ba kin san ita mata ta ce idan ba abin da ba zan iya yi ba kuma dole sai na fitar da ita ko kotun muka je. Ko nawa zan kashe sai na yi amfani da ƙarfin mulki na fito da ita sakamakon ai mata ta ce. To a ta can ɓarin ne dai labari ya isa wasu Kilishi da sojojinta. 'Yan sanda dai sun je gidan da aka ajiye Hajiya Sumayya don su ɗauke ta su kai ta kotu za a yi zaman farko. A lokacin ta yanke jiki ta faɗi ba su gaggawa ba su komai ba suka yi gaggawa suka kira motar asibiti ta zo ta ɗauke su kai ta asibiti. Daga kai ta asibiti zuwa yanzu an yi satin ɗin jikinta an tabbatar da ai tana da juna biyu an kira Abba Galadima a waya an gaya mai Abba Galadima duk bakin cikin da yake cikinsa ya yaye yana murna da shi ma Allah ya azurta shi da ɗa. To fa a ta nan ɓarin kuma yaya Kilishi ta ji wayar da Abba yake yi wato Allah ya azurta shi da ɗa matarsa tana da juna biyu. A take a wajen anti Kilishi ta yanki jiki ta faɗi ita ma sai asibiti. Ta can ɓarin kuma mai martaba shi ma hankalinsa ya tashi da jin zancen nan a take a wajen ya yanki jiki ya faɗi. Ba yi ƙasa giwa ba aka kira motar asibiti ta zo ta ɗauki mai martaba ka tafi da shi asibiti shi ma Abba hankalinsa ya tashi. Ta can ɓarin kuma Firaizu shi da Lukman abokin takararsa a can baya da aka baro suna mitin sakamakon suna so su taimakawa Sumayya an shiga kotu su ga ta yi furi ita ma ta zo ta ci gaba da rayuwar 'yanci. Shi kuma Ismail na gajin labarin anti Kilishi ta faɗi shi ma hankalin shi ya tashi yana cewa kash inna lillahi yanzu sakamakon shirin da muka yi zai ruguje kenan kai ban so haka ba amma wallahi sai na ɗau fansar kisan ƙanwata da aka min ba damuwa akwai lokaci ai Allah ya baki lafiya anti Kilishi. A sanda yake sumbatin ashe Abba Galadima ya zo wucewa ta ƙofar ɗakin sai ya ji abubuwan da yake faɗa shi ne Abba Galadima ya banko ƙofa yake cewa Ismail kai ma dama haka kake za ka biyo anti Kilishi to na rantse da girman Allah anti Kilishi za ta iya sa mata wuta don haka ka daina irin wannan na san ka baya ba haka ke ba amma anti Kilishi ta gurɓa ma tunaninka ka daina in ka yarda fa amma in ba ka daina ba duk abin da ka ga dama ka je ka yi ni ma za ka gani zan nuna muku ƙarfin ikona da mulkina. Ai shi ma mai martaban matsayin mu ɗaya da shi sakamakon a lokacin da mahaifinmu ya zo zai rasu lokacin da yake ba mu wasiya to kawai dai a lokacin na yi yaranta da yawa shi ya sa ba bani mulkin ƙasar ba aka ba shi. Yanzu kuma zan nuna muku asalin gundarin ikona za ku gani duk abin da za ku yi ku je ku yi ba wanda zan ƙara ba wa kuɗi daga ku har Galadima. A nan wajen dai Ismail ya damƙe wuyan Abba Galadima yana shaƙe sai ce kar ka sake idan ka sake ka zage mai martaba wallahi mai raba ni da kai sai Allah za mu faɗa yace ba ka tunani. Ya ce bara kuma na faɗa ma ka je a yanzu mai martaba ya mutu to ni ne sarkin wannan ƙasa ta gabas in gaya ma sai hukuncin da na yanke shi za a bi ba kuma wanda zan gindaya doka ya tsallake. Kada ka manta kana tare da Hausa Series TV ne ka danna alamar subscribing da ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu idan da zarar mun ɗora.